buga ta kawai. Yanzu ne. Apple Center cibiyar bada magunguna. Ada euro. Spajole. Ai bi take suna. Ai da kun da ro juju ran da yau nan ne mu. Yau da mura. Yau da mura. An ga mu. Wanne. A gulgan ce ga su ya buga ken da bita huyarin shi ba ma'alam Sulaimanu allaran ma'alisila abar santa cibiyar bada magunguna cututtuka da yaran ma'alam Sulaimanu allaran ma'alisila zai bata hakan nan haka yi wata wajen ƙari ka ina mai wallahi ma'alam Sulaimanu allaran Islamic Abul Santa cibiyar bada magunguna cututtuka da yardar Allah. Ma'alam Sulaimanu allaran Islam Abul Santa. Wannan bam ke to. Alkin nan gida man dan Allah. Tunda na aka man kaina na ja. Kaje ne? Alkin nan gida kawai tunda kaina na ja sai tafi Kano. Da ba ga wallahi ka san me? Ina magana da ogan gari. Ogana? Ogar su? A dole. Ni su me ogana ne. Da me gidan shi a zaune. Isu ne me gida na shi kuma da mutum. Santa. Oga Abdul. Na kai mai da ni murin ka wallahi. Kawai inda ya fitar da kai aje mashi kai na. Aka zo har wannan yaran na kai. Allah rahma Islamic Herbal Center. Ana buga kiɗa ne. Yanzu har ka gama saka komai? Ka zo bas?
Kamu Ba mu ma shi mun je can ma mun dawo. za ka kawo. Ni na ma magana kan abin da nake so amma har yanzu A kaka da. sai ba An ji magana. Abun na Buliya? kuma dai. ya minu Kai soro ne. Soro adama manya ne, ko wanda ya kai kunne. Eh. Malam Allah